da kuka ana yi akwai fa'ida a ciki, akwai hikima a ciki. Kada a rika bin ku ana cewa a muslim ticket ya ja wannan, ba shi bane. Butulcin muslim ticket aka yi, da kuma mu da muka bada goyon bayan ba mu je mun ce to ga bukatunmu. To irin wannan yanzu ita ce za ta sa kusancewa sai kuna cewa ga bukatunmu, kuma a tsaye mata akan sai an mana an gisar mana waɗannan bukatun. Kan ku ɗauka cewa a don kun zaɓe ku su kenan, kar su zo muku don sun zo muku sun muku yaryaɗe, ko kuma a cikin ku kun tayo kun yi yunkuri su zare waɗansu a ciki su saye su ku faɗa cikin wannan. Za a samu wani lokacin da kuma za mu fayyace muku wasu abubuwa na lamarin dangantakar cewa menene tsakaninmu da wakilanmu. Me ya kamata a yi a yanzu ma. Duk da haka muna so duk waɗanda kuka san wakilanmu ne ku rubuta musu takarda ku ce kuna da bukatar su zo su ji me suka fahimta akan wannan abu kuma me matsayinsu, domin mu ga matsayinmu. Domin ba ku haka ba shine suke har samu a wani ya barazana cewa muna magana akan abin da mu sani ba. Har kuma waɗansu ce wai wannan abun ba cuta a ciki, wannan abun kuma ba gudu ba ja da baya. Waye ce? A ina? Muna da burin ku ce ba gudu ba da ba? To a ƙara himma.